kuna gogoro Umudu Muhammadu kada finisher la kono kotin kuna gole illa bo wonde tel kotin kuna ela ni selu mon gouverneur yane honorable député maire Umar Mamoudou Dani en tout cas Jangan jadi bagai cinta ni. Tapi di sana ni, jangan jadi. Ucapku, apa? Saya semua berbagus. Orang dolar kah dijual. Jadi kabar direktur kabinet Jasego, saya sibo. Aku batul. Olivares, Ilai Bono Kabarori, Isa kita Kabaroraka, Monsieur le DG, Olivares, Baba PDG, Baba Modissa, Olivares, Ribara, Ribara. Aibu Hassan ada cepat ke telefon. Johanny Abuza Sumafi Balai Aibu Hassan Aibu wala ka da lokaci ba shi ne Aibu Aune zance Abuja wata zo gare shi ba Sono kuka na kweleshe Solino ka Kian Bishayi Kama Bibi Niger Ya isa ka Idrissa ya wako Wannan ya ga kuna Adaka ka kweleshe Niger Arlen Abdullah Zikula Rabuya Araji isu mai gari dan gado Ya ba ana ko jika 50 Iliyasu Ahmadu John jika 50 Ni ko na jika 50 Ya kala alheri araji su to Ara shakti wonde noga igatam batalo super mint beautiful yo aibo etablissement kata DG salatatu wace ya ba shakkiyar jika 300 aibo Halliru jika 50 Baro jika 50 John jika 50 duk wanda ce takobi yana jika 300 a wajen etablissement Allah sama ni karba kana ure da shebu jibai gane aibo Isaki saka da sai da ce ga haka ne ban dirbo kira ko wannan hadi kamar yadda ni sha gai ba ta son garaje tsakanin kadiri isaka jihar doso mai ɗamara jiha a basu kaɗau tele da aibo hassan maraɗi mai ɗamara gura ga ta nan a yanzu ta duka kuma kamar yadda kwatanta ma cikin da take ya ce na ga ana ci a kai ɗan sababi ne ya ce bari mu ya iya ruwa ai ba kai yana ta ba Dr. Inazen ya to wala so a ko kullu ti da magana da kuro Bukaya abang bukan kaya kita apa sebenarnya wannan biyo bara ko shi ba ko
wa yego ga tori bara so kula da bara ina buga digo man gari bugu da na ba hankali fi sabilillahi isaka aibo da safuwa ciwo ga kan safuwa kike ba ni Ibrahim na da kwaro na tabbata kana zamne kana fada da wani ba burji go barati kike ba ni Ibrahim na da kwaro ba wanda ya karamba nan Abdulaziz Roman ba ta ce ko da ne haɗu ne ko kwani ta yake wanda na saba gari go ka dan ba ko ba ai ba san maradi isa kisa ke to so ka ne da aba bonji aba ya dan amori baras sama abata amori babara sawon shi daya da isa kai saka amma shi ba dai ba ne ta ba kusa ba yaki fa babban dangare kowa ciki ba dai ba aibo isa ki saka yaro ne sabon jini sabon kani a gaban experience isa kai saka aiki ba kwayo daga hannun Radio Abdu Bagri Ministry of Plan haka zalika haɗin gwiwar Okadir na jihar Maradi shirka 500 Honorable Kallahan Gurau shirka 500 da tare a da ƙwaro Madam Halima Alomaro a wani bakon Halima an san ka dama abubuwa da dama a kai shi aiko ya shiga isa ta mai da wani da ya kai hana ban da kuro tun da aka soma bai shuka ba wallahi sun karya mai riku a'a ba sun karya mai riku ba riku da shi bane shi ka sai ya shigo kusa yake ya zo zaku ya ta kasa gaba a kai wanda zaku ya canza ya zo ne wanda da yi zara kubar kalla da mai zace ba turbina fisar da kusa da bakin fura da gorgo amma ƙarshen da shi da kai aibo ƙarshen da shi ne na ko da kai ku sa ko gani sai saki saka aibo sai ibo da ta ko ne ba kai yake ba akwai kursi banga mutum da kun da talara wata ta ce isa kai saka da wuya ne isa kai kai wata ta ce ku koma ta kawai kullum a tsara ba ma makari ko sake ga wani gwamni ya kafi gora sun ke yabuwa da mu ai ba mu gara shi tuni ne da kaje sel ba gani ko ai ba ne yadda mu da kwakwa isa kai sa ce a sa
magalan kabin sabi da wallahi wannan kokowa hadi ya koma shi da wajen ake ba ta da wuri sai bakin buhuni shi ne da ya turu taku ne da ita ce da turu taku Depute Musa Sale ya faro ya ba aiko Hassan Jika ɗari kudin suna wurin Assemblée Nationale. Depute Musa Sale 100,000 francs ya ba aiko Hassan. da wani shi ne ba ni da jika 200 da can da faro wanda ya wahala sake gakoye wallahi zaku abadan ismor sake wallahi abi sam gogo aiwo ba irin wanda yake yi bace wallahi sun suka gama abubuwa da dama a ka wallahi ba ana mace kokowa sam wallahi sun suka gama abubuwa da dama a kai ya bar kokowa shi wallahi wallahi da gani ma an san cewa ka yi shigo an ce karkai haka ya kwakwo shi bace na aibo wallahi wallahi ba kwakwo da kalmar da kami ya ake fulani na da sallama mu kwai da kwari da fulani da bace imana ta san shi da ya yi ba su ka ke ya ce da fata au in ta yi wari sha kuma ta maka da mo usaki sa ta mace shi ne da pro wannan ko ko da ta ka ta ba ko fulan zam wallahi ko fulan zam a wani hadi da ka ga a fasin ka san a ana musu kokoshi da ku buje da tabbatar da kai wanda ba ku da misal bada ba sha dak wallahi da gani ma da dallan soyar kware to ba kokoshi bace ya muktar usama da ne illa bisa kan ko tare la bara illa kan gwara da gungumo kai sakawa kaga kara ita cewa kaga kara ita ce kaga ita kai a can ka sake salo kai kaza kai kaza wallahi eh to kaga ta ga wanda ya mace yusuf jumma kaji ya turo ma Usman Hassan alƙadari da lashi jumma ba ta kaji adam kute malam barka rashida bello ya turo jika goma ani bakwai jika goma saboda jika goma président de la République du Niger, présent dans la tribune officielle. Merci, le président. yawa haɗin gwiwa yan majalisar dokoki na jihar Maradi Aibo Hassan kar kamata sun baka miliyan ɗaya. Comité de députés de la région de Maradi Aibo Hassan sun baka miliyan ɗaya. Ni ma ina da jaka 100 na shan ruwan sanyi. Don Habib, unitaccen na kone, kun shiga furo, karon ku na Aibo Hassan Isaki Saka, biyar amma da su dole, Hadi ta koma. dole canji hino, wajen yin gwada na can kullu no, manda da banda, Wallahi zancen tabuka a hadi. Kowa ta karɓar yake yi. mulli madara gwada su yi sai da zuci a da jisad, da sai da zamaniyar. shi wani sa kai saka musa a Aibo Hassan, tun da ya so ga kokowa da mansur ya zo ga na dawa ya zo ga na maradi musa a guda ce kai
stratégie ta shi kenan na haɗin ruwan 'yan majalisar dokoki na jihar Honorable Abdoumani, le président du comité. Yanzu dai ga tana ta kama tsakanin aiko Hassan da Isaka. Une finale palpitante. Contribution Niger Télécom, 42e sabre national, champion national, un téléphone portable Huawei, plus 100 000 francs de crédit. Vice-champion, un téléphone portable Huawei, 50 000 francs de crédit plus. Troisième place, téléphone avec 30 000 francs de crédit. Les 8 régions, 8 millions de francs CFA, soit 1 million par région. C'est bien ça.
Niger Télécom, mais oui, région, oui, 100 000. Soit 100 000 francs par région. Je rectifie, 100 000 francs par région. Au RTL, 150 000. Presse publique, 100 000. Presse privée, 100 000. Table technique, 50 000. Mal en barque, 50 000. Arbitre, 50 000. Sokolo, 30 000. Tchali, 50 000. Griot, 50 000. Tassir Sali de Zender hospitalisé, 50 000 également. Ça, c'est un communiqué de Niger Télécom dans le cadre de ce 42e sabre national. Niger Telecom wanda wata cin da yin gato a wani alfarma gadara yana da zaka tuno yanzu kamar su suro kan jina wawai domin su ma karamo norugo zambar waraka na su gaba kiri shafi ba wannan wani waraka da zaka ba na nan wawai zama wanda ba domin su ma yana da ranin bajira ne hanyar madina kirna kare Isaka Aibo Isibaiza Kurana Kadi Batu Jilbor Gorami Duga Kalmani Walmonga Naga Duga Tolmadi ni Dogan Duchi Mais également au représentant du président de la République. Aibo Gogadesi Isaka Dukaba dangane da wannan da ake yana birni ya mai yanzu dai sun koma fage kadri abu da Aibo Hassan suna sun duka bayan sun dawo daga hutu na uku ko kowace har yanzu a hannun hankali take wata yi wani a zo a gani ba tsawon wannan lokaci. Aucune action conséquente. Pourquoi Adi Pourquoi daga jaru aibuwa ka kace ta amma instruction wannan da kalima ya gane kada wata maraji sun ba ki da kim wallahi kai na fari haka ne za ku shi da bai saka yi saka shi da yake kawo da haihu haka masu da kawo shi ya kofa ya taushe haka na tawa Aibo a cikin kuwa da za ku kawo dawo kan jan da yawa marmara ce a yage banda kar ka kasance a jikuna da cin yadda kai saka da kawa da wuya ne wallahi sai ka sake da mara don ka kawa kai saka so za ku da kan calo wani gobarai wani kan da wuya ne aibo sai ka sake da tala kwalabi da goga da isa ne aibo bisa ka Wani
yana zama shi ya ce aibo ya nemi ya wato kawai shi a lokacin shi isa kai saka sai ya za wuce yanzu ya yi kontra atake a lokacin ya samu dama kama kawai isa a wannan aibo hasan don misalin fara fitar cikin da dikun jirgewa ne ta kai buhu aka dawo da wani Isa kai Frida bayan wallahi ya san kacanta shi za a nema wurin ka neme shi sai ya neme kai tare ya bayan da kun zaku ya kwamba ina kwanta a bayan da na yi sanar gino wannan arbitro kaji ya kwalba ya bayan final kulu ko kwamba da wani malam majalar kaji arbitro abinda aibon ke so aibo wasan karkata aibon ce cinga ma wasa kita ga lakar sambu isa kai ya gane wadi hala lakar da bere to kai idan ya bi bera zan ci da salari wai hadi suna da shi yawa tsohon dillan aibo haka haji rubuta mai ɗaki Joel hajiya hawa uwa bande ita ma dama aibo hasan buhu biyu na haci hatsin yana station regional OFM ta maradi saboda haka yan aiko shi gida ya je can ya tambaya in za a kai da faro a ba sa ni transport su fara Joel hawa uwa bande ya tsohon to an zuwa da mura kuta da wani ya kuraki wallahi aibo wasan isa kisaka ilko da ba sai daure shi bata kuma ko daniya gobe ba directeur de cabinet adjoint du président de la République ai ni ga yi ko kala da ta kai hutu kuma na hudu ne wannan su suro igoru ta shirya eto Monsieur le Président l'a tenu grande responsabilité. Parce que ici, Kabine de la Bouche, ça que Gani Gokoi, ils ont constaté ça. Je suis d'accord avec toi, Monsieur le Président. Ni avec toi, Mukabedi de Rezaku. Asi hata na kwa Niger na Ruben Mekano. Labo me amesika na ukuna. Niger labo awale. Bujer wundi berega. Asi nake bari ke indi mani ingar mingar na katsambu. Labu ko gogoro. Labo jin pure kugone. Labi zergo labori gogona. Labi zergo tere godagan. C'est pas normal. Il me tient à tête de taper dans le cas. ya ajafa Allez. sai ku shabu a sake wata sabuwa Ya da singa da kulli hika himme fundar gani daga an fito kulli da gani. Wakati masuri sai hunde da kawai sai da ya. Gani da wa awu awu. Mali sai wali sai. Ya ne wani kai. haka da ke yanzu ba da fita suka tattaka mai abubuwa da dama a kai suka ana musu kokowa da ya ka gane ba ko a yi mace Ya ce bai hadu sai bai. kun shiga cikin kan guda biyar na minti Champion buwa tara ni goya. ka ga yanzu don sun sa kokowa ta kawo ke Ustani saka amo.
sanarwar da rai ɗazu ta o kadar de la région de Maradi sunan ƙungiyar ba o kadar ba le club d'élite de la région de Maradi club d'élite de la région de Maradi su ne suka ba Aibo Hassan jika 500 Zalgo, club d'élite de la région de Maradi. Bismillah Zaku. Yadi. Ada tujuan. Adi ni kecil. Metta mi kecil ada kecil tu ni jadi. Lama kul bapa tu. Oh, ini yang hari ni kau. Ini yang barai. Oh, ada ibu. Okay, okay. Kita jadi barai. Kita dari yang sini. Bapa bagi satu. Ada negara ni sebani. Tahu teknik jika hamsin, mana berka jika hamsin, arbitr jika hamsin, sobolo jika teratin, jadi jika hamsin, giliyo. Allah Taala dapat kita itu asal yang. Orang kontribusi kita. Barkalla. Telekom. Amai rasa ini. Aku cakap betul. Wajib kita kebenaran. Kai. Oh. Yanzu ne ka dawo tsakanin Aibo Hassan na Maradi da Kadiri Abu Saka bayan ayi hutu na minti biyu. An maido su. Idan kana bukatar yin wannan kanyi, ka hada da wani garai. Wani bara. Oh, babar ku da bara. Bara iske masan farin bara. Amma da su. Wallahi dukkan sun gaji. Yanzu kowane daga cikinsu wata ‘yar kawa kawai yake nema da zarar ɗai ya yi wani ɗan sakaci to shi kenan sai ya gama da shi. Kaga Aibo Hassan ya nemi kawar Kadiri Abu amma ba ta je ko ina ba ta koma ga hannuwa. Aibo ɗauka da kai ma janvier ba ka yi ma isa ka ita sai da ta dubara alai ɗauka da kai ma janvier a ɗazu. Arbitr wanda yake kokowa mai da la'ilu shi ke arbitra wannan filar kin. Ba shakka gajiya ta so makama su. Wallahi gajiya ta so makama su. Isaka. Sixième round. Aibo Hassan. Karna. Amir Koma da guje gida. Abar ka da yatsa. Amir Koma da guje. Isaka ya gaji. Aibo ya gaji. Dama ta ce ake yi. Wallahi ya gaji. Kun yi minti uku na kokowa cikin
karon ku na shida na minti biyar biyar. Ela shi guda ni ko tsara ni ko kuce guda. Bari. Wai baro. Daliru. farin ciki da murna suna dariya tsakanin juna wallahi dan kare isaka nan da so Hassan na marai ga su na sai hito na kasar nan da suka zo da kallon wannan filan tsakanin kadiri abdulsa da zama republika da Hassan na marai dans la tribune officielle. Gang, Aïbo Hassan al-Boucha de l'Islam. Aïbo Hassan. Wallahi, ba mu Allah Aïbo Hassan. Ya amma murada kuma ya fi yi mata ku. Ya yi kalhin shi. Mais technique wani abuwa Aïbo Hassan yana da ita. Ya wannan da ne ga sifar ni tubu gore na biye. Ina ani da kodin ya tafata. Nora ya tapuru. Wallahi ya ga kodin chale yo. Wallahi inda yurko sabu. Kango ja ke bana bantani. Nous allons assister à l'intronisation. Chacun va garder sa place. Hadiza Babu Salami, ya Shiam, tous sur la main. L'intronisation suivie de la remise de récompense. Adam Dabaram, ya Kukati Babu Salama, Lagare. Allah Kubara, Aboka Batabise, Aïbo Hassan Maradi. Deux chaises. Vraiment, Tarifi. Yadino. Hamidou Badjoyan. Alpha Bakbourayan. Wala Tarifi. Isa Kawasa Kajaraya. Bebe, wallahi, ba akwai da suka damare. Barka na su muka na zola.